Barkanku da zuwa Hausa Top 72. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Top 72. Kamar yadda aka saba dai yau ma muna ɗauke da wani darasi mai matuƙar amfani gare mu, kuma na san wannan darasin zai amfane ka, zai amfane ni, zai kuma amfani duk wanda yake bibiyar social media, especially waɗanda suke da baƙin cikin yadda za su yi fim ko su kalli fim a yanar gizo-gizo, especially ma American film. Shi ne yake da matuƙar wahalar sanin yadda za ka kalle shi ma ba ma yadda za ka ɗauko shi ba. To a cikin darasin namu na yau insha Allahu we are going to show you, za mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin wani application mai matuƙar muhimmanci, yadda za ka dinga kallon ka a ciki directly idan kana da data a wayarka. Ku biyo mu ku kasance tare da mu. To barka da dawowa. Da farko dai abin da za ka yi shi ne za ka janyo labulen wayarka ta sama. Idan kana da data sai ka buɗe ta, idan kuma a buɗe take already kana amfani da ita, to sai ka tafi zuwa kan abin da ake kira application app store ko? Shi ne ake kira Play Store kai, Play Store. Kamar yadda kuke gani gashi nan na danna Play Store. Za ka shiga cikin shi da zarar ya buɗe sai ka hau gurin da ake searching sai ka yi tapping ɗin wannan application mai suna Netflix. Bari mu tafa shi mu gani. To gashi nan na fara tafawa ma already ya riga da ya fito. Gashi nan na ɗaya na biyu. To wannan shi ne application ɗin da za ka kalli fim kyauta in dai kana da data a wayarka. So kamar yadda kuke gani gashi nan Netflix movies. Za ka hau shi ka kalli fim kyauta directly. To already gaskiya ni sun ce na yi install ɗinsa kuma gaskiya ina da shi akan wayata. Kamar yadda kuke gani haka, to haka wannan application ɗin yake. Sannan gashi nan wannan hotuna ne, save your data. Nan kuma add instruction. Gashi nan dai fina-finai ne, ma'ana hotunan abubuwan da suke ciki idan ka buɗe cikin wannan application ɗin. To kamar yadda kuke gani ni dai already ina da wannan application ɗin. To abin da za ka yi sai ka minimizing, bari mu minimizing. Na je in duba shi akan wayata. Already kun gan shi Netflix Mode by Baby Modes. Sai ka taɓa shi, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. To gashi nan dai yana buɗewa, iya ta searching. Kamar yadda na nuna muku hotunan za ku ga akwai homes, akwai movies, akwai CD sannan akwai favorite, ma'ana abin da ka fi so kenan. Ko wanne ka taɓa homes ko movies ko ainihin series, to matuƙar dai da data zai buɗe maka, sai dai ko matsalar network kamar yadda muka fuskance ta yanzu. Gashi nan har yanzu bai buɗe ba. To wannan ba komai bane, matsala ce ta network, sai mu jira. To gashi nan ma alhamdulillah mun gode Allah, network ɗin ya bamu dama ya buɗe. Gashi nan za mu ga yadda yake fim ne wanda ba zan ce akwai iyakacinsu ba a kai. Kawai dai sai wanda ka ga dama za ka kalla ga su nan a kai. To wanda ka ga dama za ka kalla. Sai mu hau movies, shi ma gashi nan za ku ga ya buɗe. Gashi nan akwai gasu nan su Fear Street Part 1, su Black Widow, Fear Street Part 2, The God of Committed, The Tomorrow War. Gasu nan dai no Southern Movies. Gasu nan Ice Road. Gasu nan dai kala-kala, duk sai wanda ka zaɓa za ka kalla. To bari mu gwada ɗaukan wannan Black Widow ɗin mu gani, domin mu gwada muku ainihin yadda ainihi yake. Da ka buɗe sai ka taɓa wannan play ɗin. Da ka taɓa play, cikin yardar Ubangiji zai buɗe maka fim ɗin ka kalle shi
kamar yadda kuke gani haka nake kalla yanzu. Wannan shine kaɗan daga cikin wannan application wanda shi wannan application mun daɗe muna neman irinsa domin mu kalli fim kyauta ba tare da an ga wannan ba, especially America fim. To ga shi nan dai haka za mu danna back. In muka danna back za mu zo ga series. Idan series kake so ga su nan su ma shi wanda ka zaɓa ga su Resident Evil. Ga Resident Evil sai mu taɓa shi. Shi ma da mun taɓa shi episode 1, episode 3, episode 4. To sai dai mu ɗan jira kaɗan saboda yiwuwar network, matsala irin ta network. To kamar yadda kuke gani dai ga shi nan shi ma dai 26 minutes. Ga shi nan Resident Evil ba network ne. Sannan sai favorites. Please login to see a favorite list. Ma'ana za ka yi login ɗin ciki da email ɗinka da waye da waye, sannan sai ka ga saka ainihin favorite ɗin abin da kake so kamar login haka. Idan kana da account da su already za ka shiga. Idan kuma ba ka da account da su sai kai creating. A cikin darasinmu na gaba insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi creating a cikin wannan application mai albarka. Na ga anan za mu tsaya. Ku dai ku kasance tare da mu domin samun shirye-shiryenmu masu amfani da zarar mun ɗora. Mun gode.